AFF, Legend of Tomorrow. MDO Production, yes, sir. So yayi mini zane a kalbi yayi mini launi soyayyar da nake yi sha saba ni sani wasiƙar so na karanto ta musamman ce na ruwaito a cikin jerin wasiƙu ina musani ko na saka tun daga sa'in farko a kauna mun kai shaku tarkon santa ya kama ni a zuciya banda kamar ta da ganinta na alikinta na samu yar gata ita ce maɗin rayuwata akan ta ina da yakini babu kamar ta a sashi a zuciya ta yi shi na nemo yar auta wacce nake ta su'adi yarinyar gata da fara'a lokaci ɗaya na taji sa'a so yayi mani garkuwa kansa ina da dalili hobi na ta ɗauki tuta magiya kam ta basirata tare makai jerawa ba wata mai gurbi wanda ya so ka kaso shi dan Allah kar kai gashi wanda ya furta na san ka lallai ba madadin shi zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta mai mulkin zuciyata zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta mai mulkin zuciyata. Some people were born with the talent they can do beautiful things with their skill, knowledge and technology, but no one is as talented as you. You just come near and there it's already oh, it's already it's already oh, it's already. Zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta mai mulkin zuciyata zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta zo maɗin rayuwa ta mai mulkin